rana dai ta yi kusufi a zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam. To a lokacin da wannan abin ya faru an samu musadafa, shine ka cibus da me a wannan rana ne kuma ɗansa Ibrahimul Mu'azzam Allah ya masa rasuwa. To sai wasu daga cikin mutane suke cewa ba duka ba, yau dai kan ka gani ɗan manya ya mutu, rana ma da kanta har sai da ta yi kusufi. Kun fahimta ko? Wannan sun faɗi wannan ne jaryan al'adati, saboda gudana akan al'adar su ta jahiliya da suka baro. Dama a hankali ake tarbiyyar su, ake karantar da su, suke fahimtar daidai. Amma ba a rasa wasu fusga ta abubuwan da suka baro na jahiliya. Dan a zamanin jahiliya so abin da suka ƙudirce suke faɗi shine irin wannan abin in ya faru bai faruwa sai dan wani babba ya mutu, ko kuma an haifi wani babba. So abin da suka ƙudirce kenan. An gane ko? To annabinmu sallallahu alaihi wasallam daga cikin nasihohinsa da kuma ikilasin shi sai ya niyyar wato ya tunkuɗe wannan mummunan al'ada, kuma saboda sauke nauyi na saƙon da Allah ya aiko shi da shi. Don kaga wannan ba don ikilasi ba, in mutanenka ne na wannan zamanin masu da'awar karama ta ciwacuwa ta ƙarya, ya kake gani? Ai zai ɗauko wata ƙatuwar riga ne ƙara gyara zama. Ce mu an gaya muku na wasa ne? Ba ku fahimta ko? To amma manzo Allah bai haka ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai haka ba. Bai ce ai dan mu ya mutu a ce muku haba. To manzo Allah bai yi wannan ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi abin da yake shine haƙiƙanin abin da yake daidai. Su kuma sahabbai sun fahimci dama addini in an musu gyara shi kenan kawai. In na yanzu ne ka ga fa ba kai ka faɗa ba, za ka koro mishi maganar manzon Allah ne, to sai kuma ya ce ka mare na annabi. To maganar fa manzon Allah na gama kuma kace na rena annabi? Ita magana fa ana fa jingina ta zuwa asalin wanda ya faɗe ta, ba wanda ya mai ba wanda ya maimaita ta ba ko ya isar da ita. Da haka yanzu ni in zan maka menene lazumul mazhab sai in ce ba fa ni kace fa dare na annabi ba, annabin fa kace fa yare na kanki kenan. Haka ne, ka san fa dan bid'a shi aka yake, kokolwa ba ta aiki, bai ganewa sosai, bai gane abubuwa sosai. Wani abun kai fa ba ce shi sai ya bar mahallin niza din, abinda ake magana akai sai ya sauka daga kai, kuma yana sane yake sauka daga kan topic saboda ya mutsa hagu a kasa gane haƙiƙanin al'amari. Kuma yi ko yanzu wani sai ya ce maka ka ce ɗan annabi bai isa a yi kusufi saboda ya mutu ba, haka zai ce. Kuma yi ko wai wani ya ce wai na ce wai annabi bai isa a yi duniya don shi ba. Ni kuma abin da na ce annabi duniya ya fi ƙarfinta, amma sai aka ce wai na ce wai annabi bai isa a yi duniya don shi ba. Ni kuma cewa ne kazamar duniyar nan, wulakantacciyar duniyar nan ita za a ce an yi annabi don ita, wadda manzo Allah ya ce da ta kai fifikin sauran daraja da kafiri bai sha ko makwaro ruwa a cikin ta ba. Ita za ka hada da annabi? Alam tara anna sayfa yanqusu qadaruhu idza qila inna sayfa amda min al-asa. Ba ga wai an ce wai takobi ka rage darajarsa in ka ce wannan takobin ya fi sandannar kaifi ba fa ya bar shi kai ba fa. Duniya in ka ce an yi ta dan annabi ba fa kayi ba annabi bane, ka rage wa annabi daraja ne fa. Amma dan bid'a yana sane dan kwashe maganar. Kuma ita ko Allah ya kare mu daga makircin mutanen nan da sharrin su. An fahimta ko? Ai ina jin wannan hadisin yana daga cikin yanzu clip din da nake gani ana yankowa na malam Lawan Tarayon ko? Ku fahimta ko? Allah ya kyauta. To kaji abin da yake magana akai ko? To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi niyyar
ya gusar da abin da ya ta'allaka a cikin kwakwalensu na wannan camfi wanda wato ainihin baya da madogara zuwa ga hankali lafiyayye balle kuma nassi ingantacce. Don da abin da 'yan bid'a suke kawowa wani abin hankali lafiyayye ma ba zai yarda bare kuma hankali lafiyayye ma ba zai yarda shi bare kuma nassi ba su da shi. Hankali lafiyayye ina jin kwanan nan kamar kuna ganin hoton wani shehinsu na ɗariƙa da yake Kaduna wanda yake cewa wai ko sama a sama menene ko kan annabi ne ƙasa ƙafafuwan shi ne gabas kun fahimta ko ba ku ga kilif din gashi ne yana yawo ba da na san da na kunna muku da na a waya na to kaga wannan hankali lafiyayye ma ba zai da wannan abin da yake faɗe ba to ina kuma bare kuma dalili ko irin wannan wasu suke faɗin cewa wasu ne ma masoya annabi kuma wannan dan Allah mutunta annabi ne Allah sa mu dace